أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم فليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتيجا ودكراتمنا تفسير القرآن من جرمة يوزع متاشي cikin suratul Mai'da aya ta 68 da Allah madaukakin sarki yake cewa qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in, ya ku mutanen da Allah ya ba littafi gabanin zuwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil. Ai ba ku da ta cewa akan addinin wani matukar ku ba ku tsaye da naku addinin ba. Ba ku da ta cewa akan halayen waɗansu matukar ku ba ku gyara naku halayen ba. Dole sai kun tsaye da hukunce-hukuncen da Allah ya kawo a cikin littafin at-taura da littafin injila. Ya zama cewa duk abin da aka gaya muku na wa'azi kun ji, kun bi, kun ɗauka, kun yi aiki da shi. Shine kuke da ta cewa akan addinin wani, shine kuke da ta cewa akan halayen wani. Cikin suratul Baqara Allah yana musu wa'azi kuma yana mana wa'azi gaba ɗayan mu. Yana cewa ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Ya za ku dinga yawa wani umarni da kyawawan halaye ko kuma kuna mantawa da kanku? Ko ba ku da hankali ne? Mutum mai hankali ai ba zai yi haka ba. Ka ba wani umarni ka ce gyara halayensa, wani tashi kai sallah, kai baka tashi kai ba. Wani ka bi iyayenka, kai bai ga kana bin naka iyayen ba. Ka gyara halayenka wajen mu'amala da mutane, kai bai ga ka gyara naka halayen wajen mu'amala da mutane ba. To ai kaga baka da ta cewa kenan. Wato baka da abin da ake cewa moral right ko moral justification da za ka yi wa wani umarnin ya kyautata aiki matukar dai kai baka kyautata naka ba. In kana cewa haka baya nufin kuma idan mutum yana yi wa mutane nasiha to dole ne sai abin da ya iya aikatawa ne sannan zai yi wa mutane nasiha a kai kadai. Zai iya yiwa akwai abin da za ka yi mutane nasiha kai baka da iko ne. Misali, malami zai iya wa mutane wa'azi cewa matuƙar dai suna da iko to su je aikin haji, kuma ya zama cewa shi ba shi da ikon zuwa aikin haji din, to kaga zai iya musu wa'azi su tafi. Zai iya yi wa mawadata wa'azi cewa su cire zakka a cikin dukiyoyinsu, shi kuma ba shi da halin da zai cire dan ba shi da dukiyar da ta kai nisabi kuma hala alaiha alhawl. Saboda haka sai ya musu wa'azi ya ce su yi zakka. Amma abin da yake da ikon aikatawa, misali ya mutane wa'azi akan su yawaita nafila, shi kuma baya yawaitawa, to ba shi da nafila da wa'azin da yayi, wa'azin yayi, amma kuma su in suka dauka suka yi amfani da shi zai musu amfani. Amma shi ne ba shi da right, ba shi da moral right ne ya musu wannan wa'azi din. Shine Allah yake jan hankalin su Yahudawa da Kiristoci cewa maimakon ku tsaya kuna ɓata lokacin ku kuna cewa wani yayi daidai wani bai daidai ba, me yasa ba za ku ɓata wannan lokacin wajen kyautata tsaida hukunce-hukuncen da suke cikin littafin ku na Injila da Taura ba. Amma unzila ilaykum min rabbikum, dukkan abubuwan da aka saukar muku daga ubangijinku. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun fassara nan ma unzila ilaykum min rabbikum cewa abin da aka saukar muku ta hanyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama
wa in kana aka fassara nan to wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika sai ta zama maimaici ne kenan. Saboda haka ya fi kyau a fassara wa ma unzila ilaykum min rabbikum, dukkan abubuwan da Allah ya saukar muku ta hannun annabawan ku kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai annabawa masu suhuf, akwai annabawa masu suhuf ƙari akan at-taura da injila din. Saboda haka duk abin da Allah ya saukar muku ma unzila ilaykum min rabbikum, duk abin da Allah ya saukar muku ku yi ƙoƙarin ɗabbaka shi, ku yi ƙoƙarin kyautata rayuwarku, ku yi ƙoƙarin kyautata addininku ta hanyar ɗabbaka abin da yake cikin littafin at-taura, littafin injila da ma unzila ilaykum min rabbikum, da abubuwan da Allah ya saukar muku. wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra fala ta'sa 'ala al-qawmi al-kafirin. Ya rasulullahi, ka sani cewa wayannan mutane abubuwan da Allah ya saukar maka na Qur'ani wa mislahu ma'ahu, na hikimomi da suka zama su ne hadisanka da hukunce-hukunce da wa'azozi da suke cikin littafin ka na Al-Qur'ani, wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan, ba abinda wannan abu zai kara musu sai dagawa, saboda sun sani, sun san ka, sun san cewa kai annabin Allah ne, ka dace da dukkan siffofin da suke cikin littafansu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sun san ka, sun san cewa kai annabin Allah ne, ka dace da dukkan waɗannan siffofin, to amma da yawa daga cikin su suna so su koya gaskiya, saboda dan me zaka zo kuma ka zama ba Yahudi ba, dan me zaka zo ka zama ba Nasari ba kamar su, ka zama ba Larabe, ka fito ba daga kabilar su ba. Su wato saƙon na hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shine abin da ya dame su ba, kasancewarsa ya fito ba daga kabilar su ba. Saboda da daga kabilar su ne shikenan sai su karbe shi, sai a ci gaba. To daga cikin abin da zai bata musu rai, musamman da Yahudawa, shine shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo akwai rikici tsakanin Yahudawa da Kiristoci. Yahudawa suna ganin annabi Isa ba annabin Allah ba ne, har suna da'awar cewa sun kashe shi, qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, da suke cewa mu muka kashe annabi Isa dan Maryam annabin Allah, suna masa izgili, suna cewa mun kashe shi. To wannan izgili da suke masa, suna cewa sun kashe shi kuma shi ba annabin Allah ba ne. Sannan suna da'awar cewa ko na annabinsu da zai zo na ƙarshen zamani, suna fatan wannan annabin ya zo ya gaskata su cikin wannan rashin gaskiya da suke. Su ma Kiristoci da aka kashe wa annabi, su kuma suka yi ƙare-ƙare cikin abin da Allah ya aiko musu. Ba a kashe shi ba, suka ce an kashe shi, wa in kana cewa abin ne yi musu kama gaba ɗayansu da Yahudawan da Kiristoci, amma qataluhu ma salabuhu walakin shubbiha lahum, abin ne yi musu kama, Allah ya musu kamanta musu kamar an kashe shi din bayan ba a kashe shi akai ba. Suka ga kamar an tsire shi bayan ba a tsire shi akai ba, walakin shubbiha lahum, Allah ne kamanta musu. To amma sai suka yi ƙare-ƙare da wasu abubuwa. An kashe shi, ya tashi bayan kwana 3, bayan ya tashi shi Allah ne, shi dan Allah ne, da abubuwa wanda suka ƙara a cikin addinin wanda ba na gaskiya ba. To su ma suna fatan wani annabi ya zo na ƙarshen zamani wanda zai gaskata su cikin waɗannan ƙarerai nasu da suka ƙara kan addini. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zama cewa Allahumma la haza wa la zak, bai gaskata wayancan ba, bai gaskata wayannan ba, cikin duk abubuwan da suka yi ƙare-ƙare na addini da ƙarerai da suka ƙirƙiro cikin addini. Amma ya gaskata addinin nasu su biyun gaba ɗaya, ya gaskata annabawan duka, ya kuma gaskata littattafan da Allah ya aiko wa annabawa, ya kuma kira su su zo su bi shi. To maimakon addinin ya musu daɗi sai ya bata musu rai. To shine Allah yake cewa inna wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan, abinda ubangijinka ya saukar maka zai ƙara wa da yawa daga cikin su ɗagawa da jiji da kai, wa kufran, zai ƙara musu kafirci kan wanda da suka yi. fala ta'sa 'ala al-qawmil kafirin, karka damu ya rasulullahi, karka bakin ciki akan wayannan kafiran mutane, tunda sun riga sun yi faɗa da Allah,
to da abin da ga Allah ya musu karkata musu suka jawo kansu. إن الذين آمنوا والذين هادوا والسابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم sani cewa mutanen da suka yi imani da kai, suka yi imani da abin da Allah ya aiko ka da shi, suka bi ka, wallazina hadu, da mutanen da suka yi imani ta hanyar bin addinin Yahudanci, abinda Allah ya aiko annabi Musa da shi, annabawan da aka aiko musu bayan annabi Musa, sabi'una da sabi'awa. Su sabi'awa waɗansu mutane ne da malamai sun yi saɓani akan yadda suke. Wasu malamai suka ce mutane ne da suke bautawa Allah akan fitrarsu. Wato Allah ya halicci ɗan adam akan fitra da ta dace da addini. Kullu mauludin yuladu ala fitratil islam illa anna abawayhi yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane ɗan adam da aka haife shi an haife shi akan fitra wacce ta dace da addinin musulunci. Amma iyayen shi ne lokacin da suke tanshi assa za su canja shi, ko su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasare, ko su mai da shi ba Majuse. Amma akan fitara aka haifi kowa ta addini. Su wayannan mutane, wasu malamai suka ce a nan wajen Iraq, wajen Mosul suke. Mutane ne wayanda suke bautawa Allah akan fitararsu yadda suke, haka suke bautawa Allah, ba su canja ba. Wasu kuma suka ce wasu baƙaya ne na mutanen da Allah ya kowa annabawa, amma suka ci gaba da zama akan wancan tsohon addini nasu, ba su shiga addinin annabawan da Allah ya aiko daga baya ba, kuma maganganu da yawa a kansu. To su ma waɗanda suka yi imani da Allah ta hanyar bin addinin sabi'anci, wan nasara, da waɗanda suka yi imani da Allah ta hanyar bin addinin kiristanci, suka bi littafin injila da koyarwa annabi Isa alaihi salam, suka bauta wa Allah haka. Man amana billahi, to duka waɗannan wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da ranar tashin alkiyama, wa amila salihan, ya kyakkyawan aiki, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, to ba tsoro tare da su, babu tsoro tare da su, sannan babu baƙin ciki tare da su. Wato idan an je lahira, wanda ba shi da jin tsoro, ba shi da baƙin ciki, shine wanda baya tsoron zai shiga azaba saboda gashi ya ga cewa ya tsira. Baya baƙin cikin ni'imar da ya shiga za ta ƙare idan an gaya masa cewa dawwama za a yi. Wayannan su ne abubuwa guda biyu da su tada hankalin kowane ɗan adam je lahira. Ko dai tsoron ba zai shiga cikin ni'ima, ba zai shiga cikin azaba. To idan ya riga ya shiga tsoro ya ƙare, sai dai baƙin cikin kuma ni'imar za ta ƙare. To ita kuma ni'imar ba za ta ƙare ba. To wannan aya da ayat cikin suratul baqara mai kama da ita, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiuna man amana minhum billahi wal yawmil akhir falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ita ce ta cikin suratul baqara. Suna da iskali, malamai sun yi dogayen maganganu akan fassarar su. Wa'yansu malamai na wannan zamani suna cewa har yanzu sharhin da aka yi kan waɗannan ayoyin bai isa ba, suna da buƙatar ƙarin sharhi. Wa ayoyi kamar guda uku haka masu kama da juna da wannan da ta ce zo ta bagara da wata guda ɗaya. Suna da buƙatar ƙarin sharhi. Innal ladzina amanu da Allah ya faɗa ta farko, ita ce man amana billahi wal yawmil akhir da Allah yake faɗa, ko kuma wata ce daban, ko innal ladzina amanu inna mutana annabi Muhammadu kadai Allah yake nufi. Sannan da su da Yahudawa da Sabi'una da Nasara, kowa akan addininsa, abubuwan da ake nema a wajensa, mejo abubuwan da ake nema a wajensa su ne wayannan abubuwa guda uku: imani da Allah, imani da tashin kiyama, sannan kyakkyawan aiki. In mutum ya wannan kyakkyawan aiki, to zai samu tsira a wajen Allah, ko da kuwa ba Yahude bai bar addininsa na Yahudanci ya dawo ya zo ya zama musulmi ba,
ko da ba sabi'i bai bar addininsa na sabi'anci ya dawo ya zo ya zama musulmi ba, ko da nasara bai bar addininsa na nasaranci ya dawo ya zama musulmi ba. Shin wannan shine abin da ayat take faɗa, ko man amana billahi wal yawmil akhir tana nufin a dawo kowanne a cikin su ya dawo ya shiga addinin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam? Idan haka ne, to me ma'anar innal ladzina amanu ta farko wacce ta zo a farkon ayar, wayanda suka yi imani? Shin ba musulmai ake nufi a nan ba, ko musulmai ake nufi kuma ake ƙara musu umarni da su zo su zama man amana billahi wal yawmil akhir? To wayannan dai suna cikin iskaliyat ɗin da suke cikin ayar. Galibin malaman tafsiri musamman ar-ra'ilul awwal na malaman tafsiri sun fassara da cewa man amana billahi al-yawmil akhir innan yana nufin duka wayannan mutanen da innal ladzina hadu da nasara da sabiuna su dawo su bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Galibin malaman tafsiri haka suka fassara, amma wayansu daga cikin malaman wannan zamanin suna cewa wallahu a'lam wannan fassarar bata dace da ruhin alqur'ani ba, saboda ayoyin a bayyana suka bayyana cewa innal ladzina amanu nan ta farko tana nufin musulmai, wallazina hadu yahudawa, wasabi'una sabi'awa, wan nasara nasara, dukkan su ne ake neman su mutalabin su yi wayannan abubuwa guda uku. Duk wanda ya wannan abubuwa guda uku zai tsira, ko da yana kan wancan addinin nasa. To fa ala haza, to sai mu koma kan ayoyin alqur'ani da suke magana akan cewa a cikin yahudawa da cikin nasara har yanzu ana samun sauran mutanen kirki ne, kuma Allah zai karbe su koda suna kan wancan addini nasu ba su sauka ba, sun zo sun bi addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matukar ba su yi wayansu abubuwa da Allah zai gaya mana a cikin wannan sura a ayoyin gaba. Daga cikin abubuwan da ba za su yi ba, kasu haɗa wa Allah tarayya, kasu ce Uzairu ɗan Allah ne, kasu ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, kasu ce Maryamu ita ma abokiyar tarayyar Allah ce, kasu ce Allah uku ne, kasu dukkan abin da zai fitar da mutum daga imani na gaskiya ya mai da shi kan kafirci ko kan shirka. Sannan kasi faɗa da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗa da addinin shi ma yana cire mutum daga imani na gaskiya mai da shi kafirci. Idan ba su duka wayannan abubuwan ba, to sun shiga cikin laisu sawa'a min ahli kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Cikin ahli kitabi ba dukan su ne suka taru suka lalace ba, a cikin su akwai yan kaɗan na gargaru waɗanda ba su lalace ba. Nan gaba za mu ji waɗansu daga cikin waɗannan ayoyin cikin wannan surar suna magana kan yadda ahli kitabi waɗansu daga cikin su suke mutanen kirki ne. To wallahu alam, Allah wannan shine abin da wannan aya take bayani, cewa zai yiwu a je lahira wani mutum ba musulmi bane, kirista ne, wani mutum ba musulmi bane, ba yahude ne, kuma ya tsira a lahira a wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda bai yi itikadin dukkan abubuwan da ake itikadi na kafirci ba, bai mummunan itikadi game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ci gaba da yin aiki na kirki na gaskiya wanda Allah ya ce ai. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. لقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل، حقيقة الله ياي الكورة بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا، kuma bayan mun alƙawura da su muka aiko musu da annabawa daban-daban. Allah ya yi alƙawura da su kala-kala, da alƙawuran da ya gaya mana a cikin suratul Baqara, da wanda ya gaya mana a Nisa'i, da wanda ya gaya mana a cikin wannan surar. Alƙawura ne yayi da su kala daban-daban, kuma duk lokacin da aka yi alƙawari da su sai su saba, lokacin da aka yi alƙawari da su sai su karya.
tun daga wa idza khazallahu min saqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun wa idza akhadna mithaqakum la tusfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغافل عما تعملون. to wannan shine bi sura mutawwala alƙawarin da suke da Allah ya mana su da tafsil sun yi alƙawarin bautawa Allah sun yi alƙawarin kyautatawa iyaye sun yi alƙawarin kyautatawa ƴan uwa da makota da dukkan jama'a su sun yi alƙawarin rashin yaƙi tsakanin su da junan su sun yi alƙawarin rashin kama junan su sun yi alƙawura daban-daban da Allah amma suka bi alƙawarin nan ɗaya bayan ɗaya ba wanda ba su karya ba. Sannan a nan cikin wannan sura kuma mun ga alƙawarin da suka yi da Allah ta hanyar annabi Musa. Allah ya sa annabi Musa ya yi mutum 12 daga cikinsu lokacin da ya tura sai ce su je su jihadi, shi ma wannan alƙawari suka karya. To wa'annan dai su ne a takaice alƙawarin da Allah yake gaya mana laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, hakika mun yi alƙawari da bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan, kuma mun aika musu da annabawa domin annabawan nan su jagorance su tabbatar da cewa wa'annan alƙawara an bi su ba a saba su ba. kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Lokacin da wa'annan annabawa suka zo musu da abin da bai musu daɗi a ransu ba, sai su ƙaryata wa'ansu su kashe wa'ansu. Aikin su kenan, su kullum abin da suke fata ko idan Allah zai aiko musu da annabi, to annabin ya zo ya gaya musu abin da ya dace da sun zuciyarsu. Shi sa Allah yake jan hankalin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa kar ka yadda kai musu hukunci da abin da ransu yake so, saboda su kullum abin da suke so wai a yi musu hukunci da abin da ransu yake so. So annabawan baya da suka zo musu da ba abin da ransu yake so ba, to sai su karyata wa'yansu wanda suka yi musu dan kwarjini, wanda ba su yi musu kwarjini ba kuma su kashe su, suka kashe annabawan Allah da yawan gaske. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. bayan sun yi wa annabawan Allah rashin kunya, sun karyata wa'yansu, sun kashe wa'yansu, kuma sai suka yi tsammanin cewa wai wannan abubuwan da suke yi ba abin da zai same su, haka za a ci gaba da tafiya ba abin da zai faru. Hasibu Allah ta kona fitnatun, suke tsammanin ba wani abu da zai same su sakamakon wannan laifi da suke yi. Fa'amu wa sammu, sai suka makance, suka ƙi ganin gaskiya. Wa sammu, suka kurumce, suka ƙi jin gaskiya, ba sa ji ba sa gani, abin da suke so shi suke aikatawa ba ruwansu. Thumma taba Allahu alaihim, bayan sun yi haka Allah ya yafe musu. Allah ya yafe musu shine inda Allah yake gaya mana cikin suratul baqara da annabi Musa yake ce musu tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Ko jama'ar bani Isra'ila, wannan laifi da kuka aikata na cewa ku sai an nuna muku Allah kun gan shi iri, to fa tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa wajen Allah mahaliccin ku, faqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum, wannan ya fi alheri a gare ku, ku kai haka to shi Allah zai yafe muku, sai kuma Allah ya yafe. Fataba alaykum innahu huwat tawwabur rahim, dan Allah mai yawan karban tuba. To bayan sun makance, sun kurumce, sun yi abin da suka ga dama, sannan suka ga abin hasibu Allah ta kuna fitnatun din bai tabbata ba, sun yi tsammanin Allah ba zai kama su da zunubinsu ba, Allah kuma ya kama su da zunubinsu. Sannan aka sa suka tuba, bayan Allah ya yafe musu sai kuma suka sake kurumcewa, suka sake makancewa, suka ci gaba da aikata zunubi ba ji ba, musamman ma dai bayan annabi Musa.
suka ci gaba da faɗa da annabawa, suka ci gaba da kashe annabawa, suna ƙaryata wayansu. Allahu basirun bima ya'malun. Hakika Allah madaukakin sarki yana kallon abin da suke aikatawa. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. لا حقيقة mutanen da suka ce almasihu isa ibn maryama shine Allah, wayannan mutane sun kafircewa Allah. قال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. shi kuma almasihu isa ibn maryama abinda kullum yake ta ce musu ne ya ku banu Isra'ila ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku. To wanda kuka ce ni ne shi, to ni bawansa ne, ni ma shi nake bautawa. Wato ta aƙidar kiristoci aƙidoji ne daban-daban a cikin addinin, ba aƙida ɗaya ba ce. Akwai masu aƙidar Trinity wanda take cewa Allah uku ne. Akwai Allah babban Allah shine Allah Uba, akwai Allah ɗa, akwai Allah Ruhul Qudusi. Kuma a cikin wannan guda uku babban Allah shi Uban shine babba, shi yafi kowanne girma. Daga shi sai Allah ɗa, sannan sai Ruhul Qudusi. Akwai waɗanda suke cewa Allah uku ne, Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhul Qudusi, amma a cikinsu Allah ɗan shine yafi kowanne girma, sannan sai Allah Uba, to sai kuma Ruhul Qudusi. Su ne wanda Allah yake magana a nan. Qad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryam. Sannan akwai aqida ta uku wanda su ma Trinity ne, masu cewa akwai Allah ɗa, Allah Uba da Maryam ita ma Allah ce. Wa'annan su kuma sai su cire Ruhul Qudusi daga ciki su sa Maryam. Wanda su kuma su ne zamu ji Allah yana magana su ma a gaba. Qala Allah ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka, zuwa ƙarshen ayoyi har zuwa inda yake cewa ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Annabi Isa kai ne kace mutane su dauke ka da kai da mahaifinka ko alloli. To irin wannan Trinity din na uku na ƙarshe shine wanda Allah yake magana a nan. Trinity din kala-kala ne, kamar kashi uku shine dai wanda ya fito a fili. Masu cewa Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhul Qudusi, amma ɗan ya fi girma, su ne wannan wanda ake magana a wannan ayar. Laqad kafara allazina, to kowanne dai daga cikin Trinity din mutum yayi shirka baya cikin waɗanda Allah yake ce musu innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was-sabiina wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Baya cikin su, kowanne daga ciki yayi shirka, kuma baya cikin mutanen da Allah yake cewa za su iya samun rahama a wajen sa ranar tashin kiyama. Qad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn maryama. Hakika duk wanda ya ce al-masihu Isa dan Maryama shine Allah, to ya kafirce. Wa qala al-masih, shi kuma annabi Isa din yana cewa ya bani Isra'ila, ya ku jama'ar bani Isra'ila, ayan annabi Isra'ila, annabi Yaqub kenan, abudullah, ku bauta wa Allah rabbi wa rabbakum, wanda Allah nan shine ubangiji na, shine ubangiji kuma shi nake bautawa. Innahu man yushrik billahi, duk wanda ya hada wa Allah tarayya da wani, ko ni ko wani ko ma wane ne ka hada wa Allah tarayya da shi, qad harrama Allah alaihi aljanna, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, wa ma'awahu nar, wannan dan wuta ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana yafewa duk wanda ya aikata laifi kowane iri ne, ya tuba Allah zai yafe mishi. Idan Allah ya ga dama ko ba a tuba ma sai ya yafe da rahmarsa mutum ya wata ibadar. Sai dai wanda ya shirka, la yaghfiru an yushraka bihi, wanda duk ya hada wa Allah tarayya ya mutu yana yi, to wannan ayya ne mu faɗa da Allah irin faɗan da ba a shiryawa. Wanda aka duk wanda ya hada wa Allah tarayya,
to dan wuta ne, wa malil zalimin min ansar. Su ko azzalimai ba wanda zai taimake su a idan an je lahira. Kuma akwai azzalimin da ya kai zaluncin wanda ya haɗa wa Allah tarayya, wanda ya ce Allah yana da ɗa, ai ba azzalimin da ya kai shi zalunci. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Allah ya ce haƙiƙa mutanen da suka ce Allah ɗaya daga cikin alloli uku ne, su ma waɗannan mutane sun kafirta. To Allah yana magana kan shi Trinity ɗin kenan a nan, salusul ilah, wanda ake ce da larabci at-tathlith ko salusul ilah. To duk wanda ya wannan aƙidar shi ma ya kafirta, ya kafircewa Allah. Ita wannan aƙida ta su ta Trinity asali babu ita a cikin addinin Kiristanci. Allah ya aiko wani annabi da wannan aƙida ba. Bayan annabi Isa, Allah ya ɗauke shi da kamar shekara 325, an yi wani taro a ƙasar Rome, taron da ake kira Council of Nicaea, wanda a wannan Council of Nicaea ɗin aka haɗu aka yi ittifaqi aka saka a Trinity, aƙidar Allah uku, aka saka ta cikin addinin Kiristanci rasmiyan, to officially. Da babu ita, to daga baya waɗansu marasa kirki daga cikin masu yin addinin suka, saboda mutuwar annabi Isa da suka gani cewa gashi nan ya mutu, wanda Allah ya ce shubbi halau, suka ga gashi ya mutu bayan kwana 3 ya tashi, saboda haka suka fara cewa Allah ne. Daga nan aka ce dan Allah ne, wato aqida ce aka kirkiro ta bayan ya mutu. Shedan ya ziga su, ya rikirkita su, suka ce Allah ne, in ba Allah ba ba zai iya mutu ya tashi ba, dan Allah ne. Kuma shi ma Allah ne, in ba haka ba daga yanayin yanda aka haife shi zuwa yanda ya mutu ya tashi, wannan ai dole ya zama cewa akwai Allahntaka a jikinsa. In akwai Allahntaka a jikinsa, me dalilin mutuwarsa? To dalilin mutuwarsa shine aka kirkiro cewa to ai dalilin mutuwarsa saboda ya kwashe zinaban bayi da jininsa, saboda haka shi ya zo ya zama fida'i ne ga dukkan bayi wanda suka aikata zunubi, ya zo ya kwashe zinaban bayi da jininsa, shi yasa ya tashi. To a haka dai aka kirkiro aƙidar. Da aka kirkiro aƙidar sai ya zama cewa ita mafi yawancin lokuta idan aka samu wata mas'ala a addini, musamman lokacin da mutane masu addini suka samu saɓani, to galibi duk ra'ayi ko aƙidar da ta samu goyon bayan 'yan siyasa, to galibi ita ce take zama a sama, ita ce take yin nasara. Saboda 'yan siyasa su ne suke da mulki a hannunsu, su ne suke iya tirsasa mutane su ba abin da suke so. To wannan aƙidar ita ma abin da ya faru kenan, sai ya zama tana da goyon bayan mahukunta a ƙasar Masar a wannan lokacin. Gurare uku ne inda addinin Kiristanci a wancan lokacin ya zama ya samu ya zauna da gindinsa. Akwai ƙasar Cyprus, wanda capital ɗinta Nicosia, wato Nicosia a yanzu. Akwai ƙasar Masar, sannan akwai ƙasar Palestine. Waɗannan su ne gurare uku wanda suke addinin Kiristanci a wancan lokacin. To sai ya zama masu yin addinin Kiristanci a ƙasar Masar sun iya gamsar da shugaban Masar ɗin na wancan lokacin, Alexander, sun gamsar da shi kan aƙidar, ya yarda da ita, ya karɓe ta, cewa annabi Isa ɗan Allah ne, Allah aqanin ne guda uku, annabi Isa yana ciki da sauransu. Da dai zama ya karɓi wannan aƙidar, to sai ta ƙoƙarin yadda zai sa wannan aƙidar da ƙarfi sai kowa ya karɓe ta. To yana ƙoƙarin yadda zai sa ta da ƙarfi sai kowa ya karɓe ta. A wancan lokacin masu yin addinin Kiristanci a ƙasar Cyprus a wancan lokacin ana ganin cewa kamar su ne waɗanda in suka karɓa kowa zai karɓa. Mutane ne salihan bayan Allah, amma da yawa daga cikinsu
ubbadu ne, wato masu bautar Allah ne amma ba masu ilimi ne ba. Sai shi wancan sarki na ƙasar Masar sai ya zo ya haɗa kai da sarkin ƙasar Rum a wancan lokacin, wanda ake kiransa Constantinople, Emperor Constantinople, Imperator Constantine, wanda sunansa ne aka sawa capital ɗin ƙasar take a yanzu, wato Istanbul. A wancan lokacin sunanta Al-Constantiniya. Lokacin da ya kama ƙasar, ya ci ƙasar da yake ne, sai sa mata sunansa. To sai zama shine yake mulki a wannan lokacin. To da yake mulki a wannan lokacin sai ya samu matsala ta cikin gida, ya samu matsaloli na cikin gida, cewa wayansu daga cikin jihohin da suke ƙarƙashinsa sun fara nuna alamar taurin kai, suna so su balle, suna so su dole yana buƙatar sai ya sa ƙarfin soji saboda ya kwantar da su, ya zama cewa ya yi nasara a kansu, ya daina samun wannan matsalar. Sai nemi taimakon sarkin Masar, wanda shi kuma a lokacin yana da ƙarfin soja kuma ba shi da wata matsala. Shi kuma wannan sarki na Masar sai ce mishi, to shikenan, zan baka wannan taimako, amma idan na baka wannan taimako, ni kuma akwai taimakon da nake so ka bani, shine zaka kirawo conference na dukkan mutanen da suke yin addinin Kiristanci a garinka. Tunda kai ana ganin neutral ne a lokacin, shi wannan sarkin rana suke bautawa, ba ruwansu da wani addini, rana kawai suke bautawa. Tunda ana ganin ka kai neutral ne, garinka neutral gari ne, ba za a ce akwai wani ra'ayi ba. Abinda nake so shine a yi wannan conference din, a yadda kowa ya karba aqidar Trinity a cikin addinin Kiristanci. To haka aka yi, haka dai doguwar kissa ce. Aka zo aka yi wannan conference din, wanda bayan wannan conference din aka saka aqidar Trinity a cikin addinin Kiristanci shekara ta 325 bayan Annabi Isa ya bar duniya. To ba aqidar da Allah ya aiko Annabi Isa da ita bace. Allah ya aiko wani annabi da wata aqida ta shirka ko ta haɗawa Allah tarayya ba. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Hakika waɗanda suka ce Allah uku ne, to waɗannan sun kafirce wa Allah. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani Allah face Allah guda ɗaya. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim. Kuma matuƙar ba su daina mai faɗa suna maimaita wannan abin da suke cewa na cewa Allah uku ne ba, to waɗanda suka kafirce daga cikinsu su ne masu faɗar kenan. La yamassanna allazina kafaru minhum dinnan ba min allazina yaquluna inna Allaha salisu salasa ba, daga cikin waɗanda suke cewa Allah salisu salasa ba, daga cikin kiristoci gaba ɗayan su. Saboda dukkan masu cewa inna Allaha salisu salasa su ne kafaru, su ne wanda suka kafirce. Sai waɗanda ba sa faɗan wannan daga cikin su kaɗai su ne ba za su shiga cikin wannan ba. Azabun alim, za su shiga cikin azaba mai raɗaɗi wanda za su gwammaci kiɗa da karatu. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. أفلا يتوبون إلى الله. Yanzu shin su waɗannan mutane ba za su tuba ga Allah ba? Wa yastaghfiruna, kuma su zauna su yi ta tuba a wajen Allah. Allahu ghafurur rahim. Hakika Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne. Wato shi kullum Allah ko an saba masa ko an masa laifi, kiran mutane yake yi su zo ga rahama, su zo ga rahama. Saboda Allah ba nufinsa yau bayan sa azaba ba, nufinsa su samu rahamarsa. Sai dai wanda yake ya dage, ana jan shi ga rahama shi kuma yana dagewa, ana jan shi ga rahama shi kuma yana dagewa. To irin su ne waɗanda sun yi faɗa da Allah kenan, to su ne ba sa samun rahamar Allah. Amma duk wanda ba wannan ba, to ai Allah ya fi so ya yi wa bayansa rahama fiye da yadda yake so ya musu azaba. Tare da sun ce inna Allaha salisu salasa, tare da sun ce almasihu Isa ibn Maryama, sun ce shi ne Allah. Tare da haka amma Allah yana jan hankalin su. Kalla uslubin ma da Allah yake amfani da shi, uslubi na lutf,
wato style ne wanda yake na jan hankali ba na tirsasawa ba, kamar dai ka ce wasu ƴan lele ne ake magana da su, afala ya tubu ne da Allah, shin wa'annan su mutane ba sa zo su tuba ga Allah ba, wa yastaghfirunahu, su ta istighfari Allah ya yafe musu. Ana tararrashin su saboda dai su samu su tsira, tare da cewa kuma idan ba su tsira din nan ba, su ne za su shiga uku ba wani ba, amma duk da haka Allah yake musu wannan usulubi. To ballantana kuma kai da kake da'awa kana kiran mutane zuwa ga Allah, a kullum in ka rike lasifika za ka yi magana kana ta faɗa da sunan malami, kamar za ka tirsasa mutane su shirya. Ai ba wanda yake da damar ya iya tirsasa mutane su shirya, kowane. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay. Allah ya aiko ni dan in shirye mutane, amma shiryar ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. So duk masifarka, duk yanda zaka tada jijiyar wuya, in Allah bai shirye wanda kake magana da su ba za su shirya ba, dan shiryar ba a hannunka take ba, aikin ka dai ka faɗa. Kuma in zaka faɗa din, Allah ya ce maka ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Za ka kira mutane zuwa ga Allah, to ka kira su da hikima da kyakkyawan wa'azi da ƙoƙarin nuna musu gaskiya. Wato tsakaninka da wanda bai shirya ba jin haushi ba, ba ka da dalilin da za ka ji haushinsa. Tsakaninka da wanda bai shirya ba jin tausayi ne, ba jin haushi ba. Kana tausaya masa kar ya je shiga cikin azaba ne, ba wai kana jin haushinsa ya kafircewa Allah ba. Ina ruwanka, bawanka ne, kai ka halicce shi, ba bawanka bane, ba kai ka halicce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ce masa yake walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Inda a ce kai mutum ne mai fazaza, wato mutum ne mai gabantar magana, mutum ne mai fada, ghalizal qalbi, da a ce mutum ne mai tattaurar zuciya, lan faddu min hawlik, duk jama'an da kaga sun taru kusa da kai da sun watse. Ba haka ake kiran mutane zuwa ga Allah ba, ana kiran mutane zuwa ga Allah ne da tausasa zuciya, kuma wannan tausasa lafazi. Wannan tausasa lafazi da tausasa zuciya din mambayinsa shine yadda kake ji a ranka game da bayan Allah. Haushin su kake ji ko tausayin su kake ji? Idan haushin su kake ji, to shine za a ga malami da sunan malanta kullum ya bude baki zai magana sai fada, sai zafi, sai kafarta mutane, sai sa mai da su yan bid'a. A ransa yana jin zuciyarsa tana tafasa idan ya gan su. To me naka a ciki? Bayanka ne, kai ka halicce su. Mutanen nan ba bayanka bane, ba kai ka halicce su ba. Annabawa ma Allah na ce musu ma alar rasul illa al balagh. Abin da yake tsakanin bawa da annabawa shine su isar masa da sako. Balle kai kawai daga ka karanta ka fahimta, Allah ya taimake ka kariya, karan ka da miya ka zo ka dinga bayan Allah masifa. Ba a shiga tsakanin Allah da bayansa. Wanda ake yi shine jan hankalin su ake yi. Kuma in dai da gaske kake kai malamin Allah ne, to tsakaninka da bayan Allah jin tausayi ne, ba jin haushi ba. Kana jin tausayin kar su je su shiga azaba, kar su je su haɗu da Allah. Saboda haka sai ka tausasa musu murya, kamar yadda wannan tausasa murya shine uslubin alqur'ani. Ka duba dai irin manyan laifukan da bani Isra'ila suka yi. Ba laifin da ya kai kace inna Allah salisu salasa. Ba laifin da ya kai kace annabi Isa shine Allah. Ba laifin da ya kai wannan. Ko me za ka yi kuwa bai kai ka haɗa wa Allah tarayya ba. Amma ka duba yadda kuma Allah yake magana da su. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Shin wayannan mutane ba su tuba zuwa ga Allah ba? Wa yastaghfiruna, shin ba za su zo su yi ta istighfari dan Allah ya yafe musu ba? Wallahu ghafurur rahim. Tare kuma da cewa Allah nan mai yawan gafara ne, kuma Allah nan mai jin tausayi ne. Ka gani, Allah ma ashe tsakaninsa da bayansa jin tausayi ne, ba jin haushi ba ne. To balle kai da ba bayanka ba. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. المسيح ابن مريم، لا تشفى المسيح نندفك جميع دم مريم illa rasul, shi ba wani abu ne face shi manzon Allah ne. Allah ne ya aiko shi kamar yadda ya aiko
manzanni da yawa kafin shi, qad khalat min qablihi rusul, manzanni da yawa sun wuce kafin shi. To menene wani abun ta da hankali da ta da jijiyar wuya ku ce shi Allah ne, ko ku ce shi dan Allah ne, ko ku ce shi shirikin Allah ne? Kada maganar ba haka take ba. Yadda yake annabin Allah manzo, haka annabi Musa yake, haka annabi Haruna yake, haka annabi Yahaya yake, haka annabi Zakariya yake, haka dukkan annabawan da Allah ya aiko kafin shi irin su ɗaya. In kun ce an haife shi saboda ba uba, saboda haka kuka ce shi dan Allah ne ko Allah ne, to ga Hawwa'u ita ma da aka haife ta da uba ba uwa, ga Nabi Adamu shi kuma Allah ya halicce shi ba uwa ba uba. inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da Annabi Isa da Annabi Adam misalin su iri ɗaya ne. Wannan Allah ya halicce shi da uwa ba uba, wancan kuma Allah ya halicce shi ba uwa ba uba, da ƙudurarsa da iradarsa ya kawo shi cikin halitta, kawo shi cikin kaunin. Sannan don ku tabbatar da cewa shi ba Allah ba ne, mahaifiyarsa ba Allah ba ce, kana ya kula ne ba, suna cin abinci kamar yadda kowane ɗan adam yake cin abinci. Idan aka ce kuma cin abinci, Allah ya ba mu misali da cin abinci saboda shi cin abinci shine central a rayuwar ɗan adam, wato a tsakiya yake. Idan aka ce mutum yana cin abinci, to akwai implications da yawa, akwai implications da yawa wanda wato maganganu ne da yawa Allah ya tara su cikin yana cin abinci. Saboda in yana cin abinci, to ma'ana yana ba haya, yana rashin lafiya, yana girma, yana tsufa, zai mutu. In ya mutu jikinsa zai koma cikin ƙasa. Duka wayannan suna cikin implications na cin abinci. Saboda haka magana ce mai tarin hikima anan, Allah ya dunkule ta a waje da yace kana ya kula da kuma suna cin abinci ba. Haka aka ce mutum yana cin abinci, an faɗa abubuwa da yawa. Wato inda yana cin abinci kuma yana sha'awa, kuma yana fishi, kuma yana haƙuri, kuma yana bacci, kuma yana kaza, dukkan su yana abubuwa ne da cin abinci yake jawo su. Saboda haka duk abin da ka sani awarid ne waɗanda ba su yi kama da Allah ba, to cin abinci yana jawo su. Duk abin da bai dace da Allah ba, to mai cin abinci yana yin wannan abubuwa. Shine kana ya kula ne ba. Amma kar mu manta, tare da cewa suna cin abinci, innan muka koma baya kaɗan sai muga Allah ya ce mana rasul, shi annabi Musa da annabi Isa nan manzan Allah ne. Kuma mutum ya kasance manzan Allah a matsayin rank da Allah yake ba ɗan adam shine pick. Ummuhu siddiqatun, ita kuma mahaifiyarsa siddiqiya ce, shi kuma a matsayin rank da Allah yake ba mata shine pick. Ba wanda ya wuce siddiqiya, saboda siddiqai salihan bayan Allah ne, waliyai wanda suke kusa da annabawa. allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqan, zalika al-fadlu min Allah. Annabawa su ne a sama kullum, haka Allah yake jero su tare, daga annabawa sai siddiqai. Inda a ce mace tana zama annabiya, to da mahaifiyar annabi Isa annabiya ce. Inda mace tana zama annabiya, to akwai matattakin da za su zama annabawa, mahaifiyar annabi Isa tana cikin su. To ka sani cewa annabi Isa nan ya kai makura wajen rank ɗin da Allah yake ba ɗan adam. In dai rank ne, to ba wani rank da ya wuce rank na mutum ya zama mursali a cikin annabawan ma. Idan rank ne da Allah yake ba mace, to ba wata mace da ta wuce siddiqiya. Rank na siddiqiya, to mahaifiyarsa ta kai nan wajen. Saboda haka in dai wajen girma da daraja ne, Allah ya girmama su, Allah ya daraja su, babu kamar su. Amma tare da haka ya kula ne ba, su biyun duka suna cin abinci. To kaga matuƙar dai mutum yana cin abinci kuma, to akwai awari da yawan gaske da za su faru a dalilin cin abinci, wanda dukkan wayannan awari din ba su dace da Allah ba madaukakin sarki. Duk abin da zaka iya tunowa dan adam yana yi a dalilin cin abinci ne. Ko wata ran ya samu ƙarfi a jikinsa, wata ran ya rasa ƙarfi a jikinsa, wata ran ya fishi, wata ran ka ganshi ya yi haƙuri, wata rana ka ga cikinsa ya kulle ya ji ba haya, wata rana kuma ka ganshi lafiyarsa kalau, wata ran ya rashin lafiya, wata ran ka ganshi da lafiya, wata rana ka ga ya tsufa, wata rana ka ganshi da yaranta.
duka waɗannan awarin ɗin abinci ne yake jawo su. Idan ko haka ne kaga duk wanda yake cin abinci yastahil wannan mutum ya zama Allah. Wato misali ne Allah ya baka, central point ne guda ɗaya Allah ya baka, wanda dai ba sai ka yi dogon zance ba, matuƙar dai mutum yana cin abinci to ba Allah ba ne shi, matuƙar yana cin abinci to ba Allah ba ne shi, ba ma sai ka tafi neman sauran sifofin Allah da babu su a tare da shi, ko kuma sauran sifofinsa da suke cikin sifofin Allah mustahila ba, ya haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayat. Allah ce ka duba yadda muke bayyana musu wayannan ayoyi. Sun manzur anna yufakun, kuma ka duba yadda su kuma suka ci gaba da zama cikin yaudarar kai, cikin halin yaudarar kai, kamar dai ba ayoyi ake bayyana musu ba. Allah ya kiyaye mu. To nan zamu dakata insha Allah, za mu amsa yan tambayoyin da suka shigo, sai kuma gobe Allah ya kawo mu dora daga inda muka kwana. Tambaya ta farko tana cewa salam malam, mun sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci, amin. Malam, me hukuncin namijin da ya bar matarsa tsawon shekara ɗaya, ga goyo ba ci ba sha daga Shema'u Badarawa, ba tashi lafiya? To wanda ya bar matarsa baya ciyar da ita tsawon shekaru, in kana tambayar bata fito fili ba, yana gari ne suna zaune tare amma ya bar ta baya ciyar da ita shekara guda, to wannan ya yi laifi matuƙar yana da halin ciyar da ita. Idan ya zama cewa ba shi da halin ciyar da ita, ba shi da yadda zai yi, to lallai al'ummar da suke kewaye da su ya kamata su taimaka, su kawo musu gudunmawa. Wato akwai abubuwa na zamantakewa waɗanda ba wa'azi ba hukunci suke bukata ba, wa'azi suke bukata. Maimakon a ce hukuncin shi kaza ya aikata haramun, abin da ake bukata shine da shi da matar da ai musu wa'azi da nasiha, su yi taimakekeniya cikin gudanar da rayuwarsu. Komin wahalar da take cikin zaman aure, in dai ba za ta kai ga cutarwa, mummunan cutarwa ba, to ta fi lalata aure, komin wahalar da take ciki. Saboda shi aure matuƙar akwai shi, to an tanaji gurin da za a yi tanshi'ar al'umma. Saboda haka lallai in dai baya ciyar da matarsa ta hanyar yana da hali, to bai kyauta ba, ya aikata haramun, ya cuce ta, ya zalunce ta, Allah zai saka mata. Idan ba shi da halin da zai iya ciyar da ita ne, ya kasa ciyar da ita ne, to lallai ya kamata jama'ar unguwa da suke zaune tare su taimaka, su ba da gudunmawa, ya zama cewa wannan usurar ta tsira a matsayinta na usura, ba a samu matsalar da za ta jawo auren ya lalace ba. Wannan kenan a ɓangare guda. Idan kuma a ɗaya ɓangaren, tunda ta yi zancen shekara ɗaya, idan saboda kasancewar baya tare da ita shekara ɗaya, ko baya gari ne, ko ya ɓata ne, ko an daina jin labarinsa ne, ko wani abu mai kama da haka har shekara guda, tana da damar ta je wajen alƙali. Alƙali zai ba ta lokaci, daga wannan lokacin har zuwa lokacin da alƙali ya bata, idan ba a ji labarin mijinta ba, sai a raba auren. Wato wannan dai mas'ala ce da ba ta fito filin da za a iya ba da cikakken hukunci ba a iya wannan tambayar da aka rubuta. Matsala ce da take buƙatar ƙarin bayani domin a san hukuncin da za a bata. Allah ya samu dace. Me sako na biyu ya rubuto, malam barka da shan ruwa, Allah shi karɓi ibada, amin. Wannan ba tambaya ba ce kenan. Fati ba duk ko ina gaida malam, to malam yana amsawa. Sai mai sako na gaba ya ce, salam malam, ina da tambaya kamar haka. Mutum ne ya baka kuɗi ku yi sana'a, amma duk sati za ka rinka bashi wani abu a riban da kake samu. Yaya matsayin abin da kake bashi? Ya zama riba kenan? Ka huta lafiya, daga Abubakar Kawo. Ina zai zama riba mutum ya baka kuɗin shi kuma ka bashi riba ya zama riba? Bai zama riba ba.
musharaka ce kuka yi, to amma sai dai ya kamata ya zama cewa akwai bayani filla-filla na me za ka dinga bashi din. Ba za ku yi akan kullum ka bashi kaza ba, ko da ko baka ci ribar kaza din ba, sai dai ku yi da shi kan cewa duk ribar da aka ci za a kasa kashi kaza, za ka bashi kaza a cikin wannan ribar. Dukkan ku kuma ku ji tsoron Allah wajen a fito da duk abin da aka samu din fili. Abin da yake jawo matsala a mafi yawancin irin wannan harka shine rashin gaskiya. Kowa baya so ya fito da gaskiyarsa. Kai wanda aka ba dukiyar ba ka so a ce da ribar da aka ci zan ba da kaza, saboda ran da aka ci riba da yawa sai ka kama abin da za ka bayar din yayi yawa. Shi ma kuma haka, saboda haka shi kuma saboda yana tsoron kar asara ta shigo, in ya ce duk ribar da aka ci za a ba shi kaza a ciki, to kar ya ran da ba a ci riba ba fa, ko kuma kar a zo a yi masa ƙarya an ci ribar a ce masa ba a ci riba ba. Wato mu muka ƙirƙiro wahalhalu da yawa muka saka a cikin rayuwarmu saboda 'yan ƙananan rashin gaskiya da muke yi, wanda inda kowa zai fito da gaskiyarsa, to da rayuwar ta yi wa kowa daɗi. Kai da aka ba dukiya ka fito da gaskiyarka, shi ma ya fito da gaskiyarsa. Hannun da ya ƙirga riba wata ran zai ƙirga asara. Dole ne in dai za a yi kasuwanci. Ba haka ba, ran da aka ci riba ga ribar da aka ci, ga abin da muka yi ittifaqi za a kasa ribar nan kashi uku, za ka ɗauka shi, za ka ɗauka shi, ɗauka shi da yau ba ci riba da yawa ba, ga abin da aka samu. Daman akan haka aka gina, ba akan kullum za ka bani naira kaza ba. Allah ya samu dace. Mai magana na biyu ya ce salam malam, an sha ruwa lafiya? Allah ya saka amin. Malam don Allah ne hukuncin ma'auratan da ke son junansu daga dangin mata ba sa son auren, suka zo suka zuga matan ta kai mijinta kotu akan a raba auren, kuma haka aka yi. Da haka nake so malam ya jawo hankalin mahukunta akan hukunci akan gaskiya da adalci. Sako daga tukurkai su domin doka dina. To ka ce yan uwanta ne suka ziga ta je kotu, to kuma kaga ai ban san abin da aka gaya wa alƙali ba, ballantana in yi wa alƙali wa'azi in ce hukunci na gaskiya. Ban san wani irin hukunci aka yi ba, duk da ka ce ziga ta aka yi ta je ta kai ƙara aka raba aure. Amma na tabbatar da cewa ba zuwa za a yi a cewa alƙali, ba zuwa ta da cewa alƙali mijina yan uwana sun ziga nan kawo shi kotu raba mana aure, alƙali ya raba aure. Dole zuwa za ta yi ta ce mijina ya mun kaza, ya mun kaza, shi kuma alƙali ya duba ya ga shin wannan abin ya kai a raba aure, saboda shi ko bai kai ba. To kaga duk wannan abubuwan ban san su ba. Generally shi alƙali, duk wanda ya kai alƙalanci ya san cewa lalle nauyi ne a kansa ne ya ji tsoron Allah ya mutane alƙalanci na gaskiya. Sannan shiga tsakanin ma'aurata abu ne da Allah ya hana. Wanda aka tirsasa shi kuma ya saki matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa ala mustakrahin at-talaq. Wanda aka tirsasa shi ya saki matarsa saki bai yi ba. To amma yanayin yanda aka dunkule wannan tambayar, to ban gane menene a ciki ba, ballantana in iya cewa wani abu. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum, barka da shan ruwa malam, na bar addu'a, a yi min addu'a Allah ya ba mu haihuwa mai albarka. Na yi aure yau shekara 6 ban samu haihuwa ba. Na gode, Allah ya baka haihuwa, ko Allah ya baki haihuwa, duk wanda ya rubuta wannan tambayar. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu sake cikin addu'a insha Allah, za mu sake cikin addu'a insha Allah. Dukkan mai bara addu'a Allah ya mana bukatunmu. Allahumma hadina fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrifna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayka, innahu la yuzillu man hadaita wa la yudhillu man walayta, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min yaqini ma tahulu bihi alayna masa'ib ad-dunya, wa matina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina wa damma ahyaytana واجعله الوارث منا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الهادي الى صراطك المستقيم، وعلى اله قدر والداء العظيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.